jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da a sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu da muke akan web designing. A wannan darasi zan yi bayani ne akan logo. Shi logo shine kamar alama wadda za ta fito a cikin wato website naka, wato duk idan mutum ya ziyarci website naka wasu irin alama sai za ya gani. Shi wannan kenan. So farko kamin kai adin din logo, farko sai ka amfani da software din da ake amfani da ita wurin designing din logo. Kamar misali software din suna da dama, ana amfani da wato ana amfani da Corel Draw, ana amfani da wato Photoshop da dai sauran graphic software wurin designing din wato wurin designing din shi website naka, shi logo naka. Bayan ka yi designing din logo, sai ka tabbatar da cewa shi wannan logo din girman shi da faɗin shi iri ɗaya ne. Kamar yadda muka ce za ka yi amfani da wani graphics software ya zanto kuma size da kuma width da height na shi wannan ya zanto daidai ne. Kamar misali ka yi 50 by 50, 20 by 20, 100 by 100, ya zanto dai width da height na shi iri ɗaya ne. Misali yanzu za mu iya amfani da wato Corel Draw. Misali za mu amfani da Corel Draw mu yi designing din shi wannan logo namu da muke bukata. Misali sai shi da green, sai mu zo mu rubuta abin da muke bukata. Misali virtual class, that is VC kenan. So bayan wannan kenan, misali sai kawo shi nan, misali ya buɗe shi ya zama to ya girma yadda muke bukatar shi. wannan kenan. So zan tsaya shi ya zama bold, sai mu je mu sanya kalar da muke so ya da ita. Misali mu sa fara. Wannan kenan mun yi designing din wato shi sunan da muke so ya da shi kenan. Sai bayan mun gama wannan, sai za mu exporting din shi ya zuwa inda wato muke bukata. Misali nan za mu sanya logo, misali sai mu sa export. So nan shine wurin size din da muke so ya fito da shi. Misali muna iya cewa muna so ya fito da 100, height din shi, width din kuma ya kasance 100. to kun ga yanzu da height da width da shi duk ɗaya. Idan height da width idan suka bambanta, blogger ba zai taɓa yadda ta yi upload din wannan photo. To dole ne ya zanto height da width sun zo iri da, sai ka sa ok, sai ka sa ok. Za ya abin nan, bayan ya maka creating, sai ka zo nan inda za ka yi, bayan ka gama creating din shi abin nan naka, sai ka zo nan wuriren sai ka sa edit. Bayan ka sa edit zai baka dama inda za ka ga editing din shi wannan widget na logo naka. Misali zai baka dama kun ga nan kai selecting din wanda kake bukata. Zai baka dama ka koma can cikin wato web wato website naka, wato folder taka kenan, kai selecting din wato wanda kake bukata kenan. Misali yanzu sai mu zo nan mai selecting din misali logo, gashi sai mu selecting din logo din sai misali da ka sanya shi da kanshi zai yi searching daga shin wannan abun ya kasance iri ɗaya ne. Misali select a file, suka ce please use a square image, that is less than 100 kilobyte, kuma ya zamto nauyin shi bai kai 100 kilobyte. kun ga kamar wanda muka yi wannan nauyin shi bai wuce 39 kilobyte ba. kun ga ya yadda da shi. Da a ce ba 100 by 100 bane ba, kuma ya wuce 100 kilobyte, so ba zai yadda da shi ba. Sai mu sa save. Idan muka sa save, shi kenan mun riga mun editing din wato shi
wato logo na duk wanda ya ziyarci website ɗinmu za a ga logo ɗin da muka sanya, maimakon ya ga logo ɗin blogger kuma ga shi logo ɗin ya hito. Duk idan kai misali reloading na website na, ko kuma duk idan wani ya shiga website naka, can daga sama logo ɗinka shine za a yi, ba logo ɗin blogger ba. Wannan kenan. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu bayani akan yadda ake yin post, yaya za ka yi post ɗin wani abu a cikin website ɗin naka. Kamar yadda kuka gani a nan, no post, empty ne, babu wani post. Shi yasa ma nan ba komai, saboda duk waɗannan abubuwan mafi yawancin su sun dogara ne ga post ɗin da kai. Shi yasa kusan babu komai wurin su. A darasi na gaba za mu bayani akan post insha Allah.